mugun madambaci mai burgami ba zan aminta ya yi min liman ba, ka kasa alwala malan jatau balle ka jamu sallah gurran ba, kare da sansani ya shanshani ne kolo ke rashe ba kai illa ba, kura da lullubin fatar rago ko ɗan take ba za na kusanto ba, gudu da waiwaye kurar baya ba zai bari ya kai bantai ne ba, baban Amina mai rigar waka alam mutan Kano ba waiwai ba, na sake waiwaye kan GMB ba dan wuri taro ko naira ba. Muhammadu Buhari zan zaɓa ba zan yi tafiya da macuta ba, jamo mu je janar to the next level mu kau da burbushin 'ya'yan zamba. Muhammadu Buhari zan zaɓa ba zan yi tafiya da macuta ba, jamo mu je janar to the next level mu kau da burbushin 'ya'yan zamba. Jamo mu je janar to the next level mu kau da burbushin halin zamba. Muhammadu Buhari zan zaɓa ba zan yi tafiya da macuta ba. Allahu wallazi ga tambawa a tsare motar na kin yi 'ya'yan zamba, 'ya'yan haɗin agwagwa gun tafiya sai dai a bi su ba su yi biko ba, 'ya'ya ɗiyan kunama a 'yan gado in za su sharri farko gumba ba, mugun madambaci an gano ka wannan karan ba ka kai bantai ba, ba mai zuga mu koko ya ruɗe mu ba zan amo a yaga ƙasa ta ba. Mugun mai dambaci mai burgami ba zan abinta yayi balli ba, jamo ka kai mu mamman GMB hannun agogo ba zai dawo ba. Allah wasilatan matsayin daraja karawa ɗan Amina farin duwa, Allah fadilatan matsayin daraja karawa mai Madina abun duba, shugaba madubin adalci wannan da ya hani da halin zamba, mai gargadi da aikin cin hanci da rashawa matakin 'yan zamba, albarkacin sarabbo ka kare ni kai mun tsari da tarkon mai zamba. Jamo mu je janar to the next level mu kau da burbushin halin zamba. Muhammadu Buhari zan zaba ba zan yi tafiya da macuta ba. Kun ɗauki tallakan ko da ƙiƙai ne har yanzu ba so farka a barci ba, kun ɗauke tallakan ko makafi ne har yanzu ba so buɗe idanu ba, kun ɗauke tallakan ko ba ƙauye ne hallan zo ba so buɗe ƙwaƙwalwa ba, to an dare garin koma ya waye hasken bai kyala duhu saura ba, ba mai zuwa ya hure kunnan mu goya maguna ba 'ya'ya ba. Mugun mai dambaci mai burgami ba zan abinta yayi balli ba, jamo ka kai mu mamman GMB hannun agogo ba zai dawo ba. Ga hadari yana ta hararar mu wannan karo fa ba na ruwa ne ba, ga guguwa tana ta shirin juyi wannan karo fa ba ta lumana ba, ina da hankali a fahimce ni domin batun ba zai yi na furta ba, shauran take mu shara hawayen mu amma ba za a bar mu isa gumba, an zalumin kasar nan sun dage barin kasa domin zamba. Jamo mu je janar to the next level mu kau da burbushin halin zamba. Muhammadu Buhari zan zaba ba zan yi tafiya da macuta ba. Ni kun ga ƙuri'a ta don yaƙin da ba a kai ga komawa ba, yaƙi da ƙuri'a babban yaƙi ba sai da bindiga da takobi ba, tashe mu yaƙi daular ɓeraye wannan da sun kasai da ƙasar baba, in sun kwashe dukiyoyin al'umma sun mai da mu kamar ba 'ya'ya ba, sun bar mu yanzu babu abin gado yunwa rashin sani ilimi baba. Mugun mai dambaci mai burgami ba zan abinta yayi balli ba, jamo ka kai mu mamman GMB hannun agogo ba zai dawo ba.
wannan da sun kasai da jiragen mu Najeriya ta zama kurar baya. Najeriya Airways dai babu sun rarraba wa juna ba karya. Wannan da sun kasai da wuta ta mu kayan jedam ya zama saurar karya. Wannan da sun kasai da ƙasa ta mu bokasi yanzu ba sa ko kunya, su lallabo su hure kunnan mu zaɓen tumun dare ba za mu yi ba. Jamu mu je janar to the next level mu kauda burbushin halin zamba. Muhammadu Buhari zan zaba ba zan yi tafiya da macuta ba. Wannan da sun kasai da mutuncin mu a duniya ake mana uku ba. Wannan da sun ka kwashe kuɗaɗen mu su kai gida ƙasar waje dan zamba. Wannan da sun ka mai da biya na mu sakara fais da tsubu su ke zamba. Da ke da rijiyoyin man fetur ba sa biyan ƙasa ushiri duba, su sa ƙasa a aljihun nan su ba mai hani da ya isa su yi duba. Mugun mai dambaci mai burgabi ba zan abinta yayi balli bamba. Jamu ka kai mu mamman GMB hannun agogo ba zai dawo ba. Wannan da sun fi karfin ai doka a kansu ba ta aiki idan zamba. Wannan da sun fi kowa bin dokar ƙasar waje ku binu ku yo duba. Wannan da lafiyar ƴaƴayen su fita suke ƙasar waje dan zamba. Wannan da duk karatun ƴaƴan su ƙasar waje suke domin zamba. Amma ko don halayyar zalunci su za su mulki tallaka dan zamba. Jamu mu je janar to the next level mu kauda burbushin halin zamba. Muhammadu Buhari zan zaba ba zan yi tafiya da macuta ba. Dokar kasar mu tsantsar zalunci akan talaka ta yi mazauninta. Muke biyan haraji har rabanu suke rabe kudin al'ummata. Kura da shan bugu dan zalunci, gardi da shan dawo ga fifita. Ko bangaren tsaro ko kotu su ne ake tsarewa dan wauta. Dan yau kai ɗai hukunci ya sauya sama da ƙasa ba so amince ba. Mugun mai dambaci mai burgabi ba zan abinta yayi balli bamba. Jamu ka kai mu mamman GMB hannun agogo ba zai dawo ba. Ga turnuku na juyawar ƙarni 1919 dangina. Duk mai rabon ya kalla za ya adar akan batun da zan yi da bakina. Wanda ya riske 2019 shi zai fahimci duka harsashe na. Hannun agogo ya zago sai kulga mai bugun ƙasa bai hango ba. Allah wahabo ba mu ware rayi domin mu shaida al'amari babba. Jamu mu je janar to the next level mu kauda burbushin halin zamba. Muhammadu Buhari zan zaba ba zan yi tafiya da macuta ba. Yau da kasar mu ta dawo ruhi komai a yanzu ya zauna daidai. Titi ta ko ina a kasar goyo ba inda bai iso ba hakika dai. An ya sadam na barowa an kare bakin cikin magauta yayi daidai. Refinery ta Bauchi fa an mika ana ta ayyuka sun yo daidai. Refinery a dajin Sambisa an kai gaba ba zan mako ƙarya ba. Mugun mai dambaci mai burgabi ba zan abinta yayi balli bamba. Jamu ka kai mu mamman GMB hannun agogo ba zai dawo. Hallau batuwa kan sufuri ya duba shaida baba yayi halin girma. Titi ta ko ina titin dogo ga sansani a Katsina mai girma. Zake waya kasar nan kafata ni ba inda babu zango al'umma. Cikin awa biyu daga Maiduguri kayo Kano cikin aikin girma. Da ka ce kasuwa ka wuce yola kayo zumunta ka wuce baba. Jamu mu je janar to the next level mu kauda burbushin halin zamba. Muhammadu Buhari zan zaba ba zan yi tafiya da macuta ba. Sauran take
yaƙi mu kore zaluncin recycling na mulkin yan karya saura kaɗan a kori barayin nan Najeriya ta hau turbar hanya mun mayi tanadi na wajen kwana a kurkuku na jibgedi yan karya baba a ƙara gigi na ɗakuna na tanadin barayin yan karya Najeriyar mu ta ɗau dimension hannun agogo ba zai dawo ba. Mugun mai dambaci mai burgami ba zan aminta yayi balli ba. Jamo ka kai mu mamman GMB hannun agogo ba zai dawo ba. Baba batu na demokaradiyya da sake ba a yi cin baki ba. An haɗiye ƙananan gwamnoni na gunduma ba a yi adalci ba. An hana yin ciyamomin zaɓi demokaradiyya ba riba ba kuɗin giran na duka hukumomi bai kyautu a asusun gwamna ba inda ana demokaradiyya ba gurguzu da soja kan mulki ba. Jamu mu je janar to the next level mu kauda burbushin halin zamba. Muhammadu Buhari zan zaba ba zan yi tafiya da macuta ba. Baba batun hukumomin lardi na gunduma da yanzu suka foya zaɓe na talakawa ne wannan gurbin da ya rage fa a tandariya yau gashi ba a yi sai kanto ma sabon salo na mulkin mundiriya shi ne silar da ke sa gigita ga al'umma talaka ya je zarya a ba mu zaɓo kana ciyamomi mu zaɓo shugaban mu abun duba. Mugun mai dambaci mai burgami ba zan aminta yayi balli ba. Jamo ka kai mu mamman GMB hannun agogo ba zai dawo ba. Muhammadu Buhari zan zaɓa ba zan yi tafiya da macuta ba. Jamo mu je janar to the next level mu kauda burbushin 'ya'yan zamba. Jamo mu je janar to the next level mu kauda burbushin